Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da yamma, masha Allah. Wannan video ne za a yi akan yadda za a yi submitting assignment ko kuma yadda ma za a fara accessing assignment na week 2. Mun gode wa Allah, alhamdulillah, yanzu mun kai sati na biyu na 3MTT. Kuma a wannan satin yanzu za a fara aiki na wannan satin. Allah ya ba mu ikon dacewa. To, kamar yadda na yi bayani, farkon abin da za ku yi yadda aka saba, mutum zai fara clicking nan ɓangaren ya je asalin inda zai navigating through gaba ɗaya website ɗin. Mutum zai je ƙarƙashin courses. A nan ƙarƙashin courses zai zaɓi applied learning content. So idan mutum ya zaɓi applied learning content, zai tsaya abin ya yi loading, ya gama loading. Yanzu za ku ga muna da week 2 ya fito a nan ɓangaren. So sai mutum sai ya zaɓi week 2. In yana so ya zaɓa zai clicking go to course. So bayan mutum ya yi clicking go to course, zai yi loading content a drive shi. Mutum ya amfani da email ɗin da yake amfani da shi ya yi login. Sai mutum ya jira abin ya gama loading. Yana da muhimmanci, masha Allah. So idan mutum ya jira abin ya gama loading, mutum ya tabbatar ya karanta abubuwan da yake da su na wannan satin na week 2 tun daga nan page na farko. Welcome to week 2 of our Artificial Intelligence and Machine Learning course. Mutum sai ya bi page na biyu haka ya karanta. A nan an yi bayanin na overview ne. Idan mutum ya kalla page na biyu ana bayanin learning objectives for the week. Abubuwan da ake bukata ka sani. Abu na farko a ƙarƙashin wannan week nan na sati na biyu kenan, ana bukatar mutum ya san demonstrate comprehension of basic machine learning principles. Bayani abubuwan da ka fahimta da machine learning ya kamata ka sani. So haka mutum zai koya. Wannan suka san su ne abubuwan da ake so ka sani. Dan idan mutum ya gama koyan abin da ya kamata ya tambayi kanshi, ya san ina abubuwan biyu, ya yi wa kanshi tambaya kuma ya tantance ya san da kanshi. Bayan mutum ya gama sai ya je wajen online learning modules a nan ɓangaren. Online learning modules. Manufa kenan, nan ne ɓangaren da mutum zai je ya koyi abubuwan da ake bukata ya gani. Lecture slides on machine learning fundamentals. Nan mutum zai fara clicking ya je wajen. Sannan bayan ya gama da wannan, resources on artificial intelligence and machine learning terminology. Nan ma mutum sai ya je visiting nan ɓangaren. Ana fahimta dai. Using Azure AI services. Nan ma mutum yana bukata ya je ya koya. An gane? Mutum ya gama da wannan sai ya je kuma additional content that further teaches the learning objectives of week 2. Nan ma mutum ya je ya koya. An fahimta? Idan mutum ya gama koyan abubuwan da ya gama, platforms da suka aika ka depending on platform ɗin, sannan mutum sai ya ƙara dawowa nan form ɗin nan, wannan documentin nan, ya je wajen weekly applied learning assignment. Weekly applied learning assignment ga tambaya ta farko da aka wa mutum. Mutum ya je ya karanta, discuss what you understand by Azure AI and detail the steps for building Azure AI. Wannan shine tambaya ta farko. Tambaya na biyu ga shi nan, mention and explain 5 AI terminologies that you know. Guda 5. Wannan su ne na biyu. Da fatan ana bi. So wannan su ne tambayoyin da mutum ya kamata ya. So yanzu mutum sai ya je ya clicking nan ɓangaren don ya je ya koya. Za mu yi clicking da ku one by one. Za mu fara da wannan. Na yi clicking na farkon nan. So kun ga inda wannan ya kai ni Microsoft. In kun kalla inda ya kai ni, wannan karan ba Coursera ba ne. So su za su zaɓa ma inda za ka je, su za su zaɓa ma inda ka koya. An gane platform da aka yi amfani da. Mutum in ya gama da wannan platform ɗin gaba ɗaya ya gama koyan komai, sai mutum ya ƙara dawowa. Idan mutum ya ƙara dawowa
sai click next one ɗin kamar yadda nan muka gani a resources on AI and machine terminology, sai aka ce click here. Za mu clickin wannan ɓangaren, so shi ma sai mu jira ya kai mu inda zai kai mu. So wannan kalan course ne na Coursera, likewise mutum zai je ya jira course ɗin ya gama loading. So sai mutum ya dinga bi. So in kun fahimta wannan course ne na farko ko course ne daga cikin kusa-kusan da mutum ya riga ya koya a Coursera. Bayan mun dawo sannan sai mutum ya yi clicking wancan na uku, gashi ne za mu ƙara zuwa mun clicking sai mu ga inda za mu je. Again wannan course ne na Coursera. So kamar yadda kuka gani, so bayan nan kuma sai mutum sai ya ƙara zuwa ya ƙara bin wani shi ma haka. Wannan karan za mu yi clicking wannan, an gan shi wanda yake da ɗigo a kan shi. Yawwa, so haka yake. So wannan karan sai mu ƙara zuwa, sai wannan karan za mu ƙara zuwa nan mu yi clicking wannan, kowanne daban nashi daban, shi ma mu tsaya yayi loading. To haka za mu ringa bi kaɗan da kaɗan muna koyon komai, an gane? Kuna ganin yadda abubuwan suke bambancewa. Yawwa, so bayan nan kuma za mu ƙara zuwa nan sai mu ƙara clicking wannan. Kuna bin shi haka, ku bi shi a hankula. Tabbatar kun bi kowanne a ciki. Wannan karan YouTube ya kai mu, shi ma za mu tsaya mu koya duk inda ya kai mutum ya tsaya ya koyi abu. Abin da ake so mutum ya koyi abin da. In this video, I'm going to cover Azure AI Studio, which is useful. Bayan nan mutum ya gama nan lafiya lau, shi ma sai ya ƙara dawowa. So haka za a bi gaba ɗayan su dai. Bayan an bi gaba ɗaya an koyi komai, mutum ya gama koyon komai. Yawwa, so mun dawo lafiya lau. So kamar yadda ce mutum, sai mutum ya je wajen da ya kamata ku zo ku yi answering questions ɗaya bayan ɗaya, an fahimta? So mutum ya gama answering questions sannan sai ya je kuma inda zai je answering question. Ka gama sanin questions sai ka je inda za ka je ka yi answering questions. Kowa ya san inda mutum ya kamata ya je. So idan mutum bai san ya kamata ya answering question ba, za a make another video akan wannan shi ma. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. So this is all for this week.